Magana ake ta ranar balbalin bala'i da masifa, ran da idanuwa za su shaida aman wuta daga teku. To ta hakan za ta kasance? Wannan bidiyo ne na 19 a kimiyyar musulunci. Dan hasken rana ya bata. Kuma idan taurari suka daburce. Kuma idan duwatsu aka tafiyar da su. Kuma idan raƙuma masu ciki aka sako su a gari. Kuma idan dabbobin daji aka tattara su. Kuma idan tekuna suka kama da wuta. Ku shirya hakan fa dole zai faru. Aya ta 6 a suratul tur ta ƙara da wal bahril masjur. Allah ya ce yana rantsuwa da teku mai ci da wuta. Wal bahril masjur. Ayoyi sun sauka da abin da ko labari babu wanda ya taba ji sai bayan shekara 300. A 1939, Kavachi Volcano, gobaran tekun Pacific na tsakiyar Solomon Island kusa da tsibirin Bengal. Hankalin malaman kimiyya ya tashi. Dole abin ciga a game ya haddasa ta. Sun yi bincike sun gano a ƙarƙashin tekuna a wani wuri da ake kira da farantin ƙasa, wato tectonic plate. Idan sun yi karo da juna hakan ke ƙyarta gobarar, saboda ƙarƙashin su na ƙunshe da iskar gas wanda ita ke zama ziga-zigi ga aman wutan. A 15 ga watan Janairun 2022 an yi wata kuma da ta tsorata duniya mai suna Hunga Tunga, wadda ta faru a tsibirin Tonga da ke gabashin Australia. Fashewar ya tsananta inda ta haifar da wani babban tsunami wanda tokar hayaki ya tike har sararin samaniya. Gobaran ta yi kusan awa tana ci a saman ruwa. Tunda binciken su ya nuna masu farantin ƙasa ne ke karo da juna kan ta faru, wuya sashe irin masifaffen karan da za su yi a ranar iza zulzilatil ardu zilzalaha. Allah ya ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa. Idan aka girgiza ƙasa girgizawa. Kuma ƙasa ta fitar da kayan ta masu nauyi. Kuma mutum ya ce me ya same ta? A ranar ƙasa za ta faɗi labarinta cewa Ubangijinta ya umarni zuwa gare ta. A ranar mutane za su fito daban-daban domin a nuna musu ayyukansu. To wanda ya aikata aiki gwargwadon ƙwayan zarra na alkhairi zai gan shi. Kuma wanda ya aikata aiki gwargwadon ƙwayan zarra na sharri zai gan shi. Shine fa suratul hajj ta ƙara da cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim. Ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku, lalle girgizar ranar tashin alkiyama al'amari ce babba. Duniya ta saba ganin dutse na aman wuta, ba za ku yi da na sanin kin bautan Allah shi kadai ba sai ranar da idanuwan ku suka gani muku gobara daga teku. Kuma na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba sai kowa ya gane ma idanuwan shi, tun daga masu idan ku har da makafun ku. Kar dai kuma ce da siyan datan masu ɗaukar nan wannan binciken. Link ɗin datan na comment, a TikTok kuma yana bayo.